Rayuwa mai juyin juya hali, 'yan uwa ku duba zantuka na. Ai ita soyayya ta samo asali ne tun kafin aihuwa na. Da na zo na riski lokacin ta sai da ta sani zub da hawaye na. Ashe dama haka so yake da al'ajabi mai kyau da mummuna? Tun ina 'yar ƙarama mai kimanin shekara 15 na kamu da soyayyar wani malami na. Na haɗu da ƙalubale iri-iri bayan na bayyana masa ƙudurina. Ya so ni sannan ya yi soyayya da ƙawata wadda take yawaita jibanta ta da dukkan lamurana. Wata rana kwatsam ya turo mata da saƙon wasiƙar bangajiyan yinin dare da rana. Da na duba na ga shine sai da gani na ya ɗauke zuwa wasu 'yan mintuna. Ku biyo ni da sannu zan warware muku yadda ƙarya da gaskiya ke bayyana.